alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To baki muka yi a gidan ne? Zan matan gidan nan su. Tana ciki ne? Tana ciki. Sani da zuwa. Wayyo Allah ta wada! Kai gaskiya na ji daɗin ganin ki sosai ƴar uwata. So ka tafi ɗaki. Ke kuma in ban da tsegumi. Ba tare kike yi ba? Mutumin da yake aiki me da tsaya kallon mu. Ba mu tafi. Allah sarki rayuwa. Kai. Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar. Maryama. Kawo ina wuni. Lafiya ƙara. Lafiya ba gajiya. A gida. Har yanzu dai idan bai gama warwarewa ba ko? Wadda ga sai a hankali ka san so da jarabawa kullum dare muna kaiwa muna ta karatu wallahi shi yasa. To Allah ya rufa asiri. Allah ya muku albarka. Allah ya albarka. Amin kawo. Amin. Kalau dai? Wallahi kawo lafiya dai amma ba kalau ba din nan. So da wallahi na je gidan Anti Zainab. To. Wallahi kawo abin da na gani dai ba da. Ba ta da lafiya ne? Kawo ba rashin lafiya bane ba. Wallahi ita da Alhaji ne dai gaskiya akwai matsala tsakaninsu gaskiya. Wallahi akwai matsala su da gaskiya yana wulakanta ta sosai. Wallahi kawo baka ga yanda ta dawo ba ma wallahi. Zainab din? Ai wallahi kawo yanzu ma bata san na zo zan faɗa ma ba saboda cewa ta kan na faɗa kowa kuma ka kawo idan ban faɗa ma ba zan faɗa wa. Shi yasa na zo na faɗa ma wallahi. To Allah ya miki albarka. Amin kawo. Biri yayi kama da mutum. Lallai to Allah ya kiyaye. To amma ita Zainab banda abinta ba za ta iya zuwa ni ta gaya min ba. Wallahi kawo kuma tana cikin damuwa sosai. Kin yi hankali, kin yi hangen nesa. Allah ya miki albarka. Zan yi takakka zan je har gidan da kai. Ka wanda ka je ka same ta wallahi. Wanda ka je ka same ta. Ba komai. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Makarantar dai ana yi ko? Ai wallahi kawo. To ba laifi. Muna yi bari in shiga cikin gida sai mu gaisa. Yau a dama kuma. Inda aiki ma sai in ta Dama kuma suna ta tambayar ki. Allah sarki. In ce sati wajen biyu baki zo ba. Wallahi dai kawo ka san muna ta wannan din jarabawa. To ba laifi. Maryama ta yi hankali. Kuma lallai biri yayi kama da mutum. Shi yasa naga kwana biyu kwana nawa yarinyar nan ko motsin Zainab bana ji. Ashe tana can ana gana mata azaba. Kai Alhaji. Zan je zan same ta. Har gidan zani. Allah ya kiyaye. Kai bara ma in shiga cikin gidan ne mata. Ake ne bar kawai. Ai bari abu ai sai da haka. Ke ina ai ba Ai kawata yanzu a wannan dan kareren gidan kike? Kai wannan aljannar duniya. kin san komai ne. Alhamdulillah. Mun riga mun sha Masha Allah Allah. ki zauna ki. To da kin san akwai labari kala fa da zan baki. Amma dai yanzu bari in fara kayan ruwa ko. Wanda irin zuba mulki da kike yi haka. Kai kawata ashe dai kina nan da halin Bari nan ka yi ruwa. Yawwa. To. Bismillah. Wali mu. Babar ruwan dai mu fara korawa. Ah, ta baki da dama. Ai kina tambaya da yake ashe mijin naki sananne ne nan da nan aka kawo ni gida. Kin san Allah na yi Wani wahala mamakin da zuwan sha. ki ruwa. Allah na yi mamakin zuwan ki. Kawai ki zo ba sanarwa ba komai. Kawata duk inda kike in nazo garin na aikin san sai na ne. Tun fara kuwa ƙuruciya ke kuwa kin ga ai dole idan nazo duk inda kike in nemo inda kike. Haka Shi yasa ina tambaya nan da nan ku aka kawo ni ashe ma ba koyayye bane kawata. Ina zuwa nan na tambaya ashe wannan me kuɗi kika aura. Ni kin san kokarin da ni kafin shigo cikin gidan nan. Shi ne waccan da na gani tana shara abokiyar zaman ki ce?
Ke zama na ce. Ashe ba ke kaɗai bace ba. Ke dai ba. Amma fa na so a ce wannan daula ke kaɗai yake. Na yi mulkin. Na yi kisisi nan ne sharin ne karyar babu abin da mata hankali da ita uwa musu. To wallahi ki da gaske irin waɗannan sumi din wallahi yanzu sai su kore ki da gidan. In suka je sai su je su miki wani afinci. Kina nan a zaune irin waɗannan sumi din. Macijin saruka noke ne wallahi sai kin yi a hankali. Mantawa ne ba ai da na san kina da kishiya da na taho miki da wani dan kulli in jaraba. Amma ai gaba na nan zan kuma zuwa. Ai kin san bana. In na ce zan yi abu zan yi. Dan haka ki jira zuwa na nan gaba. Zan je in shiryo in zo in kawo miki. Jamila gaskiya na yi misin ɗin rabuwar da muka yi a baya. Haba. Ke kuwa da wallahi na ji daɗin zuwanki. Wallahi yanzu ki ce abubuwa duka za su yi. Ai kuwa. Ai tun da na zo na san gidan. San gidanki ai lokaci zuwa lokaci zan dan dinga zuwa ina ziyartar ki. Kin ga tun da an yi wata rabuwa ai ba za a kuma so a yi irin rabuwan nan ba a daɗe ba. Wallahi wajen ɗin ba aka samu. Ƙawata ni fa abin nan ya ƙi barin raina. Yanzu da amma duk sanin da na miki a ƙuruciya za ki iya zama da kishiya. Ai ni din na zaci ganin nan da ne na zaci irin masu share-sharen nan ne da goge-goge ɗauko miki. Ashe kishiya ce. Yanzu me yasa kika zauna da ita dan Allah baki kore ta ba a sanin da ne mai. Kuma ba abokan shawara irin wannan. Kina ji jibi zan dawo. Zan taho miki da kaya mai nauyi. Zan taho miki da magani. Zan je wajen wani boka ana ce mai gobe da nisa. Wajen shi zan je saboda wannan abin sai mun shirya. Gaskiya ba zan iya jure ina ganin ki cikin wannan takaici. Gaskiya ba zan iya jure ganin ki a cikin wannan irin halin ba. Gaskiya dole sai mun shirya. Mun samu mun fitar da ita. Saboda gaskiya kishiya ni sunanta ma bana son ci. Gaskiya Jamila na ji daɗin zuwan ki yanzu ki faɗa mini yaushe ne za ki dawo? Ai zuwa jibin nan ba za a ɗau wani lokaci ba zan dawo saboda in muka ba abin nan ya nisa ai sai ta zo in baki kore ta ba ita ta kore don haka gara mi da gaske mu samu ta fita da kafar ta ma za ta fita in dai na zo na kawo miki wannan maganin ai kamar yankan wuka shi don haka duk abin da na ce ki amfani da shi to duk yanda sharuɗan da ya dora ma kake wasa da su in na zo duk zan gaggaya miki duk yanda za ki kin san dai babu sanya wallahi a'a to kar dai mu saki mu samu mu kore ta gaskiya wannan gidan ne in na kalle shi sai ina ma dai a ce ke kadai ce kike rayu amma in na tana akwai wata sai bakin ciki ma ne daga zuwan mu a gaskiya dole mu san yadda za mu fita da ita kwanan nan to ai shi sai nan ni zuwa zan ta kuma mun tafiya zaki ai kuwa saboda gara in je a fara aikin nan tun da wuri har tafiya zaki gara in zo in tafi kan mu bari lokaci ya kure mana zuwa jibin da in Allah da wurwuri zaki ga kina jikiya kin kai su ba san da zuwa a'a wallahi ba komai saboda ban sanar da ke ba shi yasa wallahi ba da abu bari in tashi to shikenan bari sai jibin ina zo to Allah ya kai mu